أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. ‘Yan uwa masu sauraro da bibiyanmu a wannan shafi mai albarka na mu'assasatul Bilal al-Habashi, muna budewa da yi wa kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka faro karatu a wannan wata mai albarka, a cikin kuma waɗannan darare masu albarka, shekaran jiya da jiya mun fara bayani akan irin falalar da alkur'ani mai girma yake da ita, da kuma yadda ya kamata mutum ya kalli girman shi kuma ya yi mu'amala da shi, wanda bayani ya koro mu har zuwa inda muke so mu fara bayani na hikima da kuma dalili ko manufar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alkur'ani mai tsarki. Hadafi na sauka Alkur'ani mai tsarki, Alkur'ani da kansa ya ba da labarin shi. Wato Ubangiji Maɗaukakin Sarki a wurare mabambanta a cikin Alkur'ani, a cikin ayoyi mabambanta, ya fito da wasu daga cikin hadafofi ko mu ce manufofi na saukar da wannan Alkur'ani, wanda yake cike da komai, wanda yake dauke da shari'a, wanda yake da irin wannan girman na kasancewa shi kalamullah, kuma kamala mutlaka kuma haƙiƙiya, kamar yadda muka yi bayani a zamanmu na baya. Alhadaf min tanzilil Qur'an, malamai suna cewa inna lil inzalil Qur'an alkarim ahdafan adida wa mutanawwi'a. Sauka alqur'ani mai tsarki akwai dalilai mabambanta, akwai hadafofi mabambanta waɗanda su ne suka sabbaba Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani. Shi sai ce adidatan wa mutanawwi'atan. Zakaraha Allahu ta'ala fi hazihi sahifatis samawiyya. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar da ko ya ambaci waɗannan dalilan waɗanda suke na a cikin sahifa samawiyya. Wa min jumlati hazil ahdaf wal maqasid sharifa, daga cikin waɗannan tarin dalilai, sabbuba da manufofi waɗanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambata na dalilin da yasa ya saukar da Alkur'ani mai tsarki sun zo a cikin ayoyi mabambanta. Kaman a cikin suratul Furqan, aya ta farko Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yace watan ramadana wanda muka saukar da alqur'ani a cikin shi, kuma a cikin wannan alqur'anin akwai shiriya ga mutane, hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda. Sannan alqur'ani bayan kasancewa akwai shiriya a cikinsa, akwai bayanin komai da komai wanda mutane suke bukata a cikin shi na irin wannan shiriyar. Sannan Allah ya ce wal furqan, sannan kuma a cikin shi akwai furqani, wato akwai bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba, abin da yake Allah yana so da kuma wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki baya so. Allah ta'ala ya farraka. Da haka ne Allah ta'ala ya saukar da Alkur'ani cike da wannan shari'a din. Wato wannan shine daga cikin hadafin saukar Alkur'ani din, wato hidaya ta mutane, hidayatun nas. Allah ya saukar da Alkur'ani don ya zamanto shari'a ga mutane. Sannan Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin wata ayar yana cewa wa haza kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladzi baina yadayhi.
wannan shine littafi wato alqur'ani anzalnahu wanda muka saukar da shi mubarakun mai albarka musaddiqul ladzi bayna yadayhi kuma wannan alqur'ani yana gaskata littattafai waɗanda suka gabace shi yana gaskata at-taura ta annabi Musa yana gaskata lijila ta annabi Isa yana gaskata su zabura ta annabi Dawuda da sauran littattafan da Allah ya bawa annabawan da suka gabaci manzo sallallahu alaihi wa sallam dukkanin su wayannan littattafan samawiya alqur'ani yana gaskata su wato babu karo tsakanin alqur'ani da littattafan da suka gabace shi ba a samun tanakudi duk abin da suke tabbatarwa shine me tauhidin ubangiji kadaita Allah yi mishi ibada yanda yake so dukkaninsu sun zo ne da sako na musulunci domin me abu guda ne ya turo su shine ubangiji madaukakin sarki wato masdarin su guda ɗaya ne da haka alqur'ani yana gaskata su walitunzira ummal qura sannan alqur'ani yana yin gargadi ne ga mutanen da suke ummul qura kinaya ɗaya daga cikin lakaban da ake kiran makka domin saukar shi da kuma wanda ya zo da alqur'anin a ummul qura wato garin makka ya sauka da haka ya zo yana gargadi gare su wa man haulahu da waɗanda suke ba kurin ƴan ummul qura ba da waɗanda suke karkashin su saboda haka alqur'ani kasancewar shi mai albarka kasancewar shi akwai shari'a a cikin sa daga cikin hadafin saukarsa kuma shine ya zamanto me yana yin gargadi ga su mutane din ya gargade su menene ya kamata su yi menene Allah yake bukata daga gare su a wata ayar ubangiji madaukakin sarki cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munziri lalle mun saukar da wannan alqur'ani din a dare wanda yake mai albarka shine daren lailatul qadari wanda wannan daren lailatul qadari din shi ma a irin wannan watan ubangiji madaukakin sarki yi shi Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka cikin dare mai albarka inna kunna munzirin mun kasance muna yin gargadi zuwa ga su mutane din wato alqur'ani Allah ya saukar da shi a dare mafi tsada dare mafi girma mafi daraja wanda in ka cire daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to babu wani dare kuma da yake da girma da falalas wanda yake daren lailatul qadr shine a wata arabin yake cewa lailatul qadr khairun min alf shahr ya fi darare guda 1000 alkhairi sannan daga cikin dalilai na saukar da alkur'ani ubangiji madaukakin sarki yana cewa a cikin wata ayar haza kitabun anzalnahu mubarakun shi wannan littafi ne wanda muka saukar da shi kuma mai albarka fattabi'uhu ku bi shi wannan alkur'ani din umarni daga ubangiji wattaqu kuma ku yi taqwa ku ji tsoron ubangiji la'allakum turhamun ubangiji sai ya ji kanku sai ya tausaya muku daga cikin sababin saukar da alkur'ani shine ya zamanto rahma linnas rahmatul linnas alkur'ani rahma ne ga mutane alkur'ani tsira ne ga mutane da haka nan ubangiji ya ce mun saukar da shi mai albarka ne ku bi shi amma ba za ku samu wannan tausayin na ubangiji ba za ku samu wannan rahmaniyar ta ubangiji ba sai in kun ba alkur'ani da haka ya ce fattabi'uhu wattaqu ku bi alkur'ani ku yi taqwa ku ji tsoron Allah wajen bin alkur'ani menene yazo da shi menene ya umarce ku kuma me ya hana ku la'allakum turhamu ubangiji sai ya tausaya muku daga cikin dalilai na sauka alkur'ani shine mau'izatul linnas alkur'ani wa'azi ne ga mutane kamar yadda ubangiji madauki sarki yake faɗa walaqad anzalna ilayka ayatin mubayyina lalle mun saukar maka da ayoyi bayyanannu wayanda suke a fili wa mathalan minal ladzina khalaw min qablikum da kuma misalsali nau'i daban-daban na mutanen da suke sun gabace ka Allah ya bada misalsali daban-daban da su Karuna ya bada misalsali da Fir'auna ya kawo misalsalin su Haruna ya kawo misalsali daban-daban na mutanen da suka gabaci manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama shi yasa ce wa masalan minal ladzina khalaw min qablikum mutanen da suka gabace ku mun kawo muku misalsali mun kawo muku tarihi akan su sannan Allah ya ce wa mau'izatan lil muttaqin sannan alqur'ani wa'azi ne amma wa'azi ba ga kowa ba wa'azi ga muttaqina masu takawa
masu tsantseni, masu tsayawa inda Allah ya ajiye su. Kamar ayar da muka karanta da ma yace fattabi'uhu wattaqu, ku bi alqur'ani kuma ku yi taqwa. Da haka alqur'ani yana zama wa'azi ne ga mutanen da suke mai muttaqina wa mau'izatan lil muttaqina. Dan haka nan daga cikin dalilan sauka alqur'ani ko hadafi shine alqur'ani ya zo ya zamanto mai wa'azi, mai gargadi kuma shiriya ga mutane. Sannan daga cikin dalilai ubangiji madaukakin sarki yana cewa wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, hakanan muka saukar da wannan alqur'ani din balarabi, wato da larabci. Mun saukar da alqur'ani da yaren larabci. Wa sarrafna fihi min alwa'id, sannan mun yi bayani, mun kawo bayanuka, mun kore abubuwa da yawa na gargadi muka kawo a cikin sa, kar ayi kaza, kar ayi kaza. Duk wa'annan mun kawo su ne Allah ya ce la'allahum yattaqun, saboda mutane din su samu takawa, su ji tsoron ubangiji. Daga cikin daga cikin hadafin shine ya zamanto an kore mutane, an tunkuɗa su, sun fahimci menene ubangiji yake so, menene kuma baya so. Daga cikin dalilai na sauka alkur'ani shine hissun nasi ala tafakkuri wa ta'aqquli, kwadaitar da mutane wajen yin su yi tunani ko kuma su hankalta. Domin alkur'ani yana magana da mutanen da suke da hankali, wato hankali ba na kurin mutum yana gane daidai ba daidai ba, a'a hankali na ta'aqquli, na tadabburi, mutum ya fahimci me Allah yake so. Shi yasa ubangiji madaukakin sarki cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da wannan alqur'ani din kasancewar shi da larabci domin ku yi hankalta, la'allakum ta'qilun. Ku kalli irin balaga da fasaha da Allah ya sauka a cikin alqur'ani da larabci, amma yazo ya gagari larabawa, ballantana kuma ajamawa. Wannan duk dalili ne da yake so mai ana so akwai tukullalle, ya kamata akwai abin da ake so ku yi ta'akkuli akan shi. A wata ayar ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa anzalna ilayka zikra, lalle mun saukar da zikira alqur'ani gare ka, litubayyana linnasi, domin ka yi wa mutane ya rasulullahi bayani ma nuzila ilayhim, abinda muka saukar zuwa gare su. Umarni da shari'ar da muke so muka saukar a cikin alqur'ani, kai ne zaka yi wa mutane bayanin waɗannan. Shi sa yake cewa ma nuzila ilayhim wala allahum yatafakkaru, kila domin su yi tafakkuri, su yi tunani, su gane cewa ba komai ne za su yi son zuciyarsu ba, ba komai ne za su yi yadda suka fahimta ba, a'a akwai yadda Allah ya tsara shari'arsa, akwai yadda Allah yake so su gudanar da rayuwarsu, domin shine mahaliccinsu, shine ya kawo su wannan duniyar, shine ya halicci abin da yake duniyar, shi ya aiko musu da shari'ar. Da haka akwai tsari da uslubi da kaifiya da yake so su yi wannan shari'a din, aka kuma turo musu manzo ya yi musu bayanin yadda za su yi wannan shari'a din. Daga cikin dalilai da suke nuna sababin saukar alkur'ani shine faɗin ubangiji madaukakin sarki, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, lalle mun saukar da wannan alkur'anin gare ka ya rasulullahi da gaskiya. Domin me? Allah ya ce li tahkuma bainan nas, domin kai hukunci tsakanin mutane, bima arakallah, da abin da Allah ya fahimtar da kai, ya sanar da kai. Alkur'ani Allah ya saukar da shi don ya zamanto manzon Allah ya yi mutane hukunci. Ya zai yi hukunci a cikin mutane lokacin suka samu saɓani, lokacin da abubuwa suka shige musu duhu, lokacin da suke shiga cikin rudu da damuwa, to manzon Allah shine zai musu hukunci da abin da Allah ya fahimtar da shi daga alkur'ani. Daga cikin irin wannan dalilan dai fadin ubangiji madaukakin sarki, wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum, bamu saukar da wannan littafin gare ka ba, wato alkur'ani mai tsarki, illa litubayyana lahumul ladzi ikhtalafu fihi, sai dan kai musu bayanin abin da suka sabani akan shi. Idan al'umma suka samu sabani akan wata mas'ala, to sai kai musu bayani, ka warware musu wannan sabani din. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma shi alqur'ani shiriya ne, rahama ce ga mutanen amma da suka yi imani, suka yi imani ga Allah, suka yi imani da ranar alƙiyama. Su ne kurin alqur'ani yake zama shiriya, su ne alqur'ani yake zama rahama gare su. So waɗannan kaɗan ne daga cikin ayoyi waɗanda a cikinsu za mu iya fahimtar dalilan da Allah ta'ala ya saukar da alqur'ani mai tsarki.
zuwa ga wannan al'umma din ta hanyar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a cikin wayannan ayoyin da muka karanta mun karanta cewa fattabi'uhu, ku bi alqur'ani inji ubangiji madaukakin sarki, wattaqau kuma ku yi taqwa. Kenan akwai wajibcin riko da alqur'ani, tamassuki da alqur'ani wajibi ne, domin umarni daga ubangiji fattabi'uhu, ku bi shi. Ya zo a cikin hadisi sakalain wanda ke hadisi ne mashhuri daga manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inni tarikum fikum sakalain, lallai na bar muku abubuwa masu nauyi, masu girma, masu daraja guda biyu. Waɗannan abubuwa ne wannan ya rasulullah? Manzo Allah ya ce kitaballah wa itrati ahli bait, littafin Allah da iyalan gidana. Manzo Allah rayuwa ta zo ƙarshe, zai tafi bar wannan al'umar, yake bar musu wannan wasici din, wanda wannan hadisi ne mashahuri mutawatiri tsakanin duniya sunna da shi'a. Lan tadillu ba'di, manzo Allah ya ce ba za ku bata ba. Lan tadillu ma tamassaktum bihima, matuka kun yi riko at-tamassuk bihima, matuka al'umma ta yi riko da alqur'ani da iyalan manzon Allah, matukan al'umma ta rike su, to daga bakin da baya ƙarya yace al'umma ba za ta bata ba. Kenan batan al'umma yana da alaka da rashin rikon su da alqur'ani da iyalan manzon Allah. Rikicewa al'umma yana da alaka da rashin rikon su da alqur'ani da iyalan manzon Allah, domin duk suna cikin rashin rudu da hayaniya da rashin tsaro da firgici da talauci da kunci da musifu da cututtuka da komai da ka sani yana da alaka da rashin riko da alqur'ani da kuma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin fihi tibyan li kulli shay, duk wani rikici da ake so a warware shi alqur'ani yayi bayanin sa. Fihi shifa'ul linnas, a cikin shi akwai waraka duk wata cututtuka. Warakan nan ta talauci ce ko ta kunci ce ko ta cututtuka ne na zahiri da ake iya gani, duka alqur'ani yana kunshe daga cikin su. Su kuma ahlul baiti dama aikin su shine yin bayanin wa'annan magungunan da suke ciki alqur'ani, yin bayanin ilmumukan da suke cikin alqur'ani, yin bayanin asirran da suke cikin alqur'ani, yin bayanin taskokin da suke cikin alqur'ani. Da haka nan manzo Allah ya ce in aka rike su biyu ba za a taɓa ɓata ba, domin me wa innahuma lan yaftarika, da alqur'ani da ahlul baiti inji manzo sallallahu alaihi wasallama lan yaftarika, har abada ba za su taɓa rabuwa ba, hatta yarida alayyal haud, har sai sun zo sun riske ni sun same ni a tafkina. Da haka nan at-tamassuku bil qur'anil karim min a'zami takalifil ilahiyya, ruko da alqur'ani mai girma, ruko da iyalan manzon Allah yana daga cikin manya-manyan ko shine mafi girman takalifin da yake kan bayi, wanda ubangiji ya sokan musu, domin a cikin shi ne komai yake ciki, a cikin shi ne al'umma za ta shirya, a cikin shi ne za ta saitu, a cikin shi ne za ta samu daidaituwa ta rayuwar da Allah ta'ala ya halicce ta domin shi. Wa tamassuku sahih bi kitabillah, ruko ingantacce da alkur'ani idan al'umma ta yi riko da shi irin rukon da ya kamata, kama amara rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kama yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa ku rike shi alkur'ani din da iyalansa, ba za su taba abin nan ba. Yace lan yakuna mutahan bi shaklil matlub illa min kilali mura'ati majmu'ati min al-ayati zahiriyya wal ma'anawiyya, ba zai tabbata ba zai ta haƙaƙu ba sai idan mutum ya yi dirasa, ya kalli tarin ayoyi waɗanda a zahirinsu suke nuni ga wannan, ko kuma a ma'anoninsu ma'anawiyan suke nuni zuwa ga wannan. Wallati bi mura'atiha ta tahaqqaqu istifadatul haqiqiyya min tajazzur al-iman fi nafs wa takamili, wanda wannan juzurinsa tushinsa yana bubbugowa ne daga irin imani da hasken da ya dosana a cikin zuciyar mutum. Gwargwadon yanda hasken da bawa yake da shi a cikin zuciyar shi, gwargwadon yanda zai fahimci yanda ya kamata ya riko da alkur'ani, gwargwadon yanda zai haskaka da hasken alkur'ani, gwargwadon yanda zai shiryu da shiryuwar alkur'ani. Huwa min ahammil asar, wannan yana daga cikin abubuwa mafi tasiri almutarattibatun ala tamassukul haqiqi bil qur'anil karim, waɗanda su ne a kansu ne riko da alkur'ani ya ɗoro. Da haka na ubangiji malaukin sarki yake cewa innamal mu'minuna allazina idza zikrullah, mu'minai kadai su ne waɗanda idan aka ambaci ubangiji wajilat qulubuhum,
zuciyarsu za ta firgita, za ta tashi. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, ayoyin alkur'ani, zadatum imana, wannan ayoyin za su ƙara mishi imani, za su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma su ba sa dogara da kowa sai da me, sai ga ubangijinsu. Daga wa'annan su ne alkur'ani manzan ubangiji yake faɗa mana cewa su kadai ne mu'minai, adatul hasar, innamal mu'minuna, kadai dai mu'minai su ne waɗanda idan aka karanta musu ayoyin Allah zuciyarsu za ta kaɗu, sannan kuma in aka karanta musu ayoyin Allah za su ƙara musu imani, sannan kuma ba sa dogaro da kowa, ba sa riƙewa kowa, ba sa kama kowa face ubangiji maɗaukakin sarki. Da haka wa'annan siffofi ne guda uku da ya kamata kowanne ɗaya daga cikinmu, al'ummar musulmi maza da mata, ya yi muraji a kan shi. Shin idan an karanta alkur'ani yana ƙara maka imani? Shin idan an karanta ayoyin alkur'ani zuciyarka tana kaɗuwa domin girman wanda yake magana da kai, da azmarsa, da kwarjininsa, da baha'ai ɗinsa? A ce rabbus samawati wal ardi, rabbin ubangijin da ya halarci kowa da komai, wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe, ba shi da ɗa ba shi da mahaifi, ba shi da mata ba shi da aboki, bai haifa ba a haife shi ba, ba shi da farko ba shi da ƙarshe, mawadaci mai cikakke kudura mutlaka, a ce yau shi ne yake magana da kai, ya zuciyarka take kaɗawa? Halin da yake maka ya kake fahimtarsa? Sannan shin tawakkalinka da dogaranka da madogararka zuwa ga ubangiji ne ko ku zuwa ga wani ubangiji ne? Dole ne sai ka haɗa waɗannan abubuwan, sannan zaka samu me tabbacin cewa kana cikin muminai wanda ayar alkur'ani ta kadaice su, ta ce innama yakhshallah min ibadihi al-ulama. To akwai abubuwa da yawa waɗanda alkur'ani ya sauka kuma yake so ya nuna al'umma su, da kuma amfanin da yake al'umma su. Na farko, jala'ul qulub. Alkur'ani zaka same shi yana wanke zuciya ne. Da haka ne kalan nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa afdalu ibadatu ummati qira'atul qur'an, mafi ficiyar ibadar al'ummata shine karatun alkur'ani. Babu wata ibada mafi girma mafi falala ga wannan al'ummar, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin karatun alkur'ani. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yake cewa innal quluba, lallai zukata, tasadda kama yasda alhadid, tana yin tsatsa kamar yanda karfe yake yin tsatsa. Faqila, sai sahabbai suka ce ya rasulullah wa ma jala'uha, to idan ita zuciya ta yi tsatsa menene yake wanke ta, me yake tsaftace wannan tsatsa din? Faqala, sai manzo Allah ya ce qira'atul qur'an, karatun alqur'ani, wa dhikrul maut, da kuma tunanin mutuwa. Duk lokacin da bawa yake karanta alqur'ani, duk lokacin da bawa yake tunanin mutuwa, to zai zama to kullun zuciyar shi tana wankuwa daga wannan tsatsar da take da ita. Wato alqur'ani yana wanke zuciya, yana tsabtace zuciya, yana ba zuciya nutsuwa, yana haskaka zuciya, kuma sai zuciya ta tsarkaka, ta tsabtata, ta haskaka, sannan ne za ta iya karɓar wannan shirye da take cikin alqur'ani. Amma idan zuciyar mutum tana da duhu, idan zuciyar mutum tana da tsatsa, to duk shirye da za a kawo mishi daga alkur'ani, duk hasken da zai fito daga cikin alkur'ani, zuciyar shi ba za ta karba ba. Da haka za ga mutane ana karanta musu alkur'anin ba sa fahimta, ana musu gargaɗi daga cikin alkur'ani amma ba sa gargaɗantuwa, ana musu umarni daga cikin alkur'ani amma ba sa aikatawa. Saboda me baya shiga cikin zuciya? Saboda tsatsa da duhun da zuciya take da shi. Me yake wanke zuciya? Me yake haskaka zuciya har ta iya karban haske da shirya alkur'ani? Manzo Allah ya ce shine qira'atul qur'an da kuma tunanin mutuwa. Duk lokacin da bawa yake tunanin mutuwa, to zuciyar shi za ta samu nutsuwa. Duk lokacin da bawa yake karanta alkur'ani, to zuciyar shi za ta haskaka. Sannan alkur'ani kaffaratul lizunub, kaffara ne daga zunubai. Qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya Salman, yana ga ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbansa, Salman al-Farisi, yake cewa ya Salman, alayka bi qira'atil Qur'an, na hore ka, na umarce ka da yin karatun alqur'ani. Fa inna qira'atahu,
domin karatun alqur'ani kafaratul lizunubi, kafara ne ga zunubai. Karanta alqur'ani yana kankarewa mutum zunubi. In kana da zunubai a wurin ubangiji, kana neman abin da zai wanke wannan zunuban, to ka karanta alqur'ani. Wasitrun finnar, sannan karanta alqur'ani yana kare mutum daga shiga wuta. Katanga ce da za ta hana bawa shiga wutar jahannama. Matukar mutum ya riko da alqur'ani kuma yana karanta shi yanda manzon Allah ya koyar a karanta shi, to ba zai shiga cikin wuta ba. Wa amanun min azabi, sannan aminci ne daga azaba. Allah ba zai azabtar da bawa ba. Daga cikin falalar alqur'ani shine ihya'ul lil qulubi. Alqur'ani yana raye zukata. Wa anan nabiyil akram sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la takfal an qira'atil qur'an, kada ka gafala daga karatun alqur'ani. Fa innal qur'ana, domin karatun alqur'ani yuhyil qalba, yana raye zuciya. Wa yanha anil fashai, kuma yana hana alfasha wal munkar da kuma abinki. Karanta alqur'ani yana raye zuciya. Idan zuciyar mutum ta mutu, ba ta gane gaskiya, ba ta karɓar gaskiya, ba ta fahimtar gaskiya, babu takawa, babu tsoro a cikinta, to karatun alqur'ani yana raya ta, ta farfado daga mutuwar da ta yi, ta iya fahimtar gaskiya, ta iya gane me ya kamata ta yi wanda ubangiji wajabta mata. Sannan yana karatun alqur'ani yana hana alfasha, domin za ka ga ayoyin da suke hani, suke tsawatarwa akan alfasha. Allah baya son zina, Allah baya son shan giya, Allah baya son ƙarya, Allah baya son annamimanci, Allah baya son zubar da jini, Allah baya son zalunci, Allah baya son abubuwa da yawa. Duk wa'annan abubuwan da suke alfasha ne, alqur'ani ya hana su. Dan haka in kana karanta shi zai hana ka aikata alfasha wal munkar da dukkanin wani abu wanda yake abin ki ne, ubangiji madaukakin sarki baya son shi. Sannan daga cikin falalar da ya alqur'ani shine dafa'ul bala. Alqur'ani yana tunkuɗe bala'i daga mutane. Qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yudfa'u an qari'il qur'an bala'ud dunya. Shi alqur'ani yana hankadewa, yana korewa, yana tunkuɗe bala'i daga wanda yake karanta shi. Bala'in kuma na duniya, duk wani bala'i, duk wani kunci, duk wata musifa, duk wani tashin hankali, duk wani damuwa, alkur'ani zai kadewa wanda yake karanta shi. Zaka samu wanda yake karanta alkur'ani, duk waɗannan bala'u, duk abin da za a kira shi bala'i ko masifa ko kunci ko damuwa, to ba zai samu mai karanta alkur'ani ba. Amma karatu kamar yadda muka faɗa baya, ba karatu da harshe ba. Qira'atul Qur'an bi shar'ihi wa shuru'ihi, karanta shi da tadabburi, karanta shi da ta'aqquli, karanta shi da tazakkuri. Ana dirasar alqur'anin, ana tunani da fahimtar ma'ani mai Allah yake so, ana jin girma da daraja da ɗaukaka na wanda yake magana. Irin wannan kira'ar wanda yake yin ta, to kariya ce daga gare shi da dukkan wasu bala'i. Wa yarfau an mustami'il qur'an bala'ul akhirah. To kurun ba ma mai karanta shi ba, mai sauraron qur'anin ma shi ma zai dauke mishi dukkanin wani bala'i na ranar alkiyama. Ko da sauraro kake alqur'ani, sauraro na nutsuwa, sauraro na fahimta, sauraro na neman gaskiya, kuma bayan an saurara ai aiki da abin da aka saurara din daga cikin alqur'ani. Idan umarni ne qur'ani zo shi kai kokari ka aikata masada'atu, in hani ne alqur'ani zo shi kai kokari ka hanu masada'atu. To shi ma wannan kawai istima'i din zai kore maka, zai daukewa wanda yake wannan istima'i din bala'i ranar alkiyama. Wannan kaɗan ne daga cikin irin dalilai da kuma na sauka alkur'ani, da kuma irin amfanin da alkur'anin yake wa bayi idan suka yi riko da shi, idan suna karanta shi, suna dirasar shi kamar yadda alkur'ani ya umarta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. Da haka muna kira ga al'umma cewa alkur'ani ba mu da littafin da ya fi shi. Shine tsira, shine shiriya, shine haske, shine rayuwar mu gabaki daya. Da haka nan idan al'umma tana so ta samu dacewa, ta samu tsira, ta samu nutsuwa duniya da lahira kamar yadda makarantar waye a baya, to ta koma kan alkur'ani, ta riko da alkur'ani, kuma ta fahimci alkur'ani ta hanyar waɗanda dama su aka ce su kula da alkur'anin, su ne ahlul bait rasulullah al-ma'sumin alaihimus salam. Muna fatan Allah ta'ala ya bamu iko na koyi da riko da alkur'ani da kuma karɓar shi daga wajen waɗanda su ne ahalin alkur'ani din.
albarkacin manzo da iyalan gidansa. Insha Allah idan Allah ya kai mu zama na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.